ya taimake ku kuna da maraye a cikin gida, kuna kokarin kulawa da shi, kuna mai duk abin da kuke ma iyanku na cikin gidan wannan, to wannan gidan shine mafi alkhairin gida a wajen Allah. Yace wa sharrul buyuti, mafi sharrin gida baitun fihi yatimun yusawu ilaihi, shine gidan da ke da kwai maraye kuma ana zalunta shi, ana cutar da shi. Yace wa ahabbu ibadallahi ila Allah ta'ala man istana san'an ila yatimin aw armala, yace kuma mafi soyuwa bayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya aikata aiki na alkhairi ga maraye ko kuma armala, ko wadda aka mutu aka barta da marayu. Armala wadda aka mutu aka barta da marayu, kulawa da ita kamar mai yin jihadi saboda Allah ne, kamar mai tashi dare ne bayya barci yana kiyamun laili, kamar wanda baya cin abinci da rana ne kullum azumi yake, saboda tana cikin wani hali wanda an bar mata yaunin da a da batta da shi ko kaɗan. Ciyar da su, shayar da su, kulawa da tarbiyyar su, kaza kaza, tana da wani farti na kula da tarbiyya, amma abin da ya shahi ɗawainiya ta gidan wannan ita batta da ma wani rol da take juya a ciki, kawai miji ne ke komi da komi. To yau mijin wannan ya faɗi babu shi, yanzu komi ya dawo kanta, tana buƙatar wanda zai kama mata wajen kulawa da su. Kai ka zo ka same ta tana cikin wannan hali, misali ka sai buhun shinkawa ka aika mata, ka bata wani kuɗi lokacin sallah yayi, misali irin sallah azumi ko sallah layya, ka bata wasu kuɗi irin wani ta ma marayinta ta kula da su ko na makamancin haka, sai abin da kowa yake yi a cikin gida. Wannan alkhairin in ka yi shi, alkhairin da zaka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kamar irin mai jihadi saboda Allah zai same shi, kamar mai yin kiyamun laili da dare, kamar mai yin azumi da sahiya. Kaga ga wani babban lada a gaban mu, amma ba mu ka aka da shi ba. Mi abin da za mu iya idan mun ga irin wa'annan mutanen, mun ga mace wadda aka bari da marayu, mi abin da za mu iya mu ba su. Mun ga mai yaro maraye gashi nan lokacin da baban shi yana da rai yana zuwa lakwal, yana zuwa makaranta, yanzu gashi nan baban shi bai nan, kawai yana nan yana ta yawo a titi. I kokari kai yanda zaka yi wannan yaron ya kasance ya koma karatu. Ɗan shekaru ne ɗan kaɗan zai samu tarbiyyar da zai ta ma godiya har duniya da tashi, kuma hallau Allah subhanahu wa ta'ala ba zai manta da kai ba. Dama wa ma kana rabbuka nasiya, zaga alkhairi da yawa a rayuwarka. Allah taimake mu samu irin wannan rayuwa. Yace